أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'an mu muna muku barka da wannan rana ta Lahadi. Dukkanin wani alkhairin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka sada mu da shi. Dukkanin wani sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ka kare mu da shi. Na'am. In dai wannan shine farko wanki shigowa namu gida mai albarka na Al-Labib 08 TV. A yi mana liking, a yi mana comment, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga gabato muku kai tsaye. Na'am, sirrin da muka kawo muku yau shine addu'an neman biyan buƙata. Na'am, addu'an neman biyan buƙata. Idan kana sana'a ne baka samu saidawa, ko kuma harkokinka na kasuwancinka ba sa ci gaba, to a je a gwada wannan addu'an. Wannan addu'an ko menene mutum ke nema, idan ya aiwatar da wannan addu'an bi'iznillahi ta'ala zai samu biyan buƙata. Na'am, yaya ake yin wannan addu'an shine kamar haka. Idan kayi alwala za ka yi nafila kowane in ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sannan za ka karanta kowane sura da ka ga dama. Na'am, in ka karanta sura da ka ga dama, raka'a biyu ne kawai kacal za ka aiwatar. In ka yi sallama za ka yi miftahul amal, za ka yi astaghfirullah 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka gama sai ka yi suratul Fatiha 100. In ka yi suratul Fatiha 100 sai ka yi ayatul kursiyyu, za ka yi 170, za ka yi 170 shine za ka yi 170 shine ayatul kursiyyu da za ka yi. Bayan ka yi ayatul kursiyyu, sannan za ka aiwatar da ya kafi, ya ganiyyu, ya razzaku, ya fatta'u 1000. Na'am, bayan ka aiwatar da shi haka, sannan sai ka yi salatan tunajjina, za ka yi 70. Na'am, kamar yadda kuke kallo salatan tunajjina kenan, za ka aiwatar da 70. Haka mutum zai aiwatar da wannan addu'an har zuwa tsawon kwana 7 ko 21 ko 41. Na'am, dukkanin wani abun da ka samu ka yi sadaka da shi, amma idan ka samu hali ka yi yanka. Na'am, idan ka yi yanka Allah zai biya maka buƙatanka. Bayan idan mutum ya yi miftahul amal, na'am, mutum ya yi niyyan dukkanin abin da yake so. Mutum ya roƙi Allah dukkanin abin da yake so, ya gaya ma Allah damuwarsa bi'iznillahi ta'ala. Kai ko aure mutum yake nema, duk me kake nema a duniya, idan ka aiwatar da wannan addu'an ka yi shi kuma ya cika daidai, ko 7 days ko 21 days ko 41 days, bi'iznillahi ta'ala Allah zai biya maka buƙata. Ina waɗanda suke so a musu binciken tauraruwansu, a tuntuɓe mu a namban wayan mu. Na'am, amma da sharaɗi idan mutum ya san date of birth nasa. Na'am, idan ka san date of birth nasa, a yi mana message insha Allah a WhatsApp number namu. A wannan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.